babu abin da ke lalata mutum irin hassada. Idan ɗan adam iya da hassada to baya iya karɓan gaskiya. Na uku, mutum ya kauce wa son girma. Ai yanzu son girman a kansu ne yasa suka karyata annabi. Me yasa bai fito a cikin su ba sai a wani wuri? In mutum bai da cutar son girma da ya huta. Kowa Allah ya turo sai ka bi shi. In yanzu babanka ya kalli yaro ɗan shekara 5 sai ya ce je ka same shi yana da aika zai aike ka. Idan ka samu ɗan shekara 5 karbi aikan sai ka je ka, shin babanka kai biyayya ko yaron? Babanka kai wa. To idan ka bi annabin ko da ɗan talakawa ne ai Allah kake bi, don Allah shi ya turo shi. So shi sa mu yi haƙuri duk inda gaskiya take mu karɓe ta. Kuma gaskiyar nan ba wai sai a bakin ɗan ƙabilar ku ko wanda kuke da fahimta ɗaya ba. Duk inda gaskiya ta bayyana in kai musulmi na ƙwarai ne ka ɗauke ta. Ana karɓan gaskiya a hannun musulmi, ana karɓa a hannun wanda ba musulmi ba. Ana karɓan gaskiya a hannun ƙabilar ka da wanda ba ɗan ƙabilar ka ba. Kana karɓan gaskiya a wajen wanda fahimtar ku ɗaya addini da wanda fahimtar ku ba ɗaya ba. Duk waɗannan in dai ita gaskiya ce, ita gaskiya ana karɓanta a ƙashin kanta ne. Ba sai an duba wai waye kawo ta ba. A inda ake duba waye kawo da shine magana mai isnadi. In ka zo ka ce annabi ya ce sai mu ce ina isnadin. In ka zo ka ce wane ya aiko ka da kaza da kaza muna ga girma sai mu ce ina hujjan shi ya aiko ka. Sai mu buƙaci isnadi. In labari mutum ya kawo in ya ce Allah ne ya faɗa ko annabi ba ma ta wannan sai mu ce ina silsilan da ka samu wannan labarin. In ya zama shi mutumin banza ne kuma babu ayin a Qur'ani sai mu ce ba mu yadda ba. So a inda ake duba mutum shine inda ya kawo labarin da ya dace a bincika a tabbatar da gaskiyarsa ko ƙaryarsa.